Hello? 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 Yande, ko ba ta kusa da wayan nan? Hello? Hello? Hello, baby. Gashi dai wayan na ko kuma ɗagawa ne ba za a yi ba. Bari an sake jarabawa in ji. Damon, you are just too noisy. Hello? Hello? Mai yasa ina kira ki ba kya ɗauka? In laifi na yi faɗan in zo in duka. Ga al'umma kowa na yin harka. Ni ko ni zuwa ta guje ni don ki hakika. Kin san in ba ke lissafi na babu. Na san kin san Allah ne masanin gaibu. To shi ne san abin da na ɓoye. Marmari na ke Allah gari ya waye. In zo gunki. Dan Allah ki min magana. Alƙawarin mu sai ki tina. Kin ce ba mu yin fitina. Hello, hello, hello baby na. Ki min magana dan Allah so nake in ji muryar ki. Idan ma ba za ki min magana ba ki min ko saki. Tunda shi ma dai daga bakin ki ya zo kin gamo ne yayi. Ni na yarda kan kin zamto obawa. Mai yi waso bauta zan jure yunwa. Yanayi na shirin ki dakika na san jinya. Faɗa miki ɗazi na samu budurwa a hanya. Baki ganta ba mai yanayin ki kamar ma ke ce. So kuke fa baby har kin saka na dara. Rashin amanki gona kamar allura.